yaya da shi yana da muhimmanci tunda wani bai taba ganin shi ba wani tunda yake duniya a rayuwar shi bai san menene kada ba yana kallon shi a television ko a hoto amma sai aka shi ga hili zai zo ya tsaye kallo eh dan haka ne muke taya da shi ko dan tashi gidan mu ana bada magani a wanda muka yi ƙari bangaren hakuri muke ƙari in mutum na da matsala ta ciwon haure yanzu muna ba shi ruwa ya sa cikin baki sai ya kwarkwara sai hakuri ya faɗo yanzu ba jini ba ciwo in bai son a hidda muna bada magani bai ƙare ciwo insha Allah na biyu muna da na estoma muna da magani bangaren zahi dan kano ma ko yayi tsuro wanda ake zuwa likita a yanke mu ba sai an yanke ba muna bada maganin gargajiya wanda in mutum ya rike tarataman in Allah ya yarda ana da ciwo ko da mutum baya da kuɗi ya zo ya mana bayanin cewa Allah ya jarabce shi da ciwo amma baya da kuɗi muna da mu amana da shi mu ba shi lamba ya je in hani da magani in Allah ya biya bukata ana biya mu muna karkashin ATPN ne muna karkashin kungiyar maganin gargajiya ta Niger ATPN karkashin ta muke a karkashin ta duk inda ya kamata a samu takarda a karkashin ta muke samu amma dai mu da likitoci akwai so da yawa muna zamna a tattauna har akwai lokacin da ake labarin cewa in san samu ne muna iya zamna tunda ana irin tarun da ake yi hakan ga na maganin gargajiya kowa ya godi irin fa'inta da Allah ya bashi ina tafi da magani sai da nayi katare da wanga ba Allah jiya yamma yaro na magani ya aza ya bashi wani ni ma na aja gashi na warke nagode mu Allah nagode mishi